ta, ni ke ɗaya ta na tantance ki zamo matata. Rayuwa in babu ke to sai makabarta. Mai ɗaki na khadija ke ce yar autata, dan kin yi fice a cikin su mata kin bambanta. Babban burina na ganki gefe na, na baki so ki bani soyayya mu yo aure. Soyayya ta in kin yarda ki bani amana za na rike ta har abada, da ni da ke wasu za su kwatanta. Soyayyar mu tarihi ne za ya rubuta. Khadija fara kyakkyawa ni san ki nake yi, ga ladabi biyayya mun je banta ake yi. Ta cika bulbul kuma ga salo na yayi, zan yi godiya wurin ka magaki kai mini kyauta. Shi ba zan daina ba, dubi zuciya yawan ki da ke yi wata kushe ba. Kin yi kukiya kin sa a wuya na baki daure ba, ko da kuwa in dai za ta zo sai dai mutuwa ne, ko da mutuwa in dai za ta zo miki ma ta kutare. Ko za a daka a buga a bari sai dai a kashe ni, ko za a daka a buga a bari sai dai a kashe ni.